haka za ta tafi kenan yau fa azumi fa na biyu kaga fa billahi allazi la ilaha illa huwa in banda in na sha azumin na akwai hukunci in ba sai na karya shi a yau ba Allah ya tsinan albarka ka ji na gaya ma haba abun fa da wahala fa 15 rana ka wanda ma kai yaris god me kake nufi kai ma ɗayan ma da yaya nayi kai kokari ma da kai biya ni ɗayan ma ta yaya nayi au kana nufin ka sha daya na sha mana to anya ai matsala na'am ko wannan wani irin furci kuke ne kai yanzu kamar ka ai kai abun wani ya sha ne dan karamin yaro kai ma fada kai yanzu kake wani wai zaka sha azumi to ka sha ai ban sha din bare ko wallahi wala kiri sai ya nade ka ba ma za ka ce ai sai na sha za a daina kan ba zan ma sha ba wannan me yake da maza wai kallo nan da girman sa wai azumi wai in wanda menene wai wallahi sai ya sha ana kwaɗar rana su ba ga sha biyu ba ba shi amma ku ragwaye ne wallahi to ni kun ganni nan ko sauri ba na yi kuma in tashin tafi aikin kankare na kowane tsuntsu kukan gidansu yake ai dan fim ka za mu ƙara tsare allo gaskiya ne kakka da mu za mu ƙara sa to mu kaga mu kwanan aje ungo je ka wancan shagon ka je ka siyo mana lemu ai kuma yanzu ba sa fito azumi kaga ka ce maman ka ce ta aiko ka ganin ka ne ba shi da lafiya zai baka kaji ki sauri kai sauri fa gudu kai sabgan nan sai an yi ta wallahi mahaukaci ne ni kai tab kake haka an ga waya ya dace ta yaye ni ga ina gawa kawai ya kake haka ai wa'ancan da kake ganin ke musu wani abin duk buragen banza ce na sani ni ma kaka ya kake haka to ni ko ɗaya ma ban yi ba kananin yan iska wai ko ba sa ba sha a can bane kora ungo kora ko fara kora da wannan tukunna to ka san na zo ne kai ya kake haka kai gaba ɗaya ka ma gama sha Ha